kan babu wani gidan rediyo ko wani dan jarida ko wani wanda ya fito cewa ya Allah wadda da abin da ya faru, ba wanda ya sani in ba mu yi haka ba. A halin yanzu misali menene kuke bukata kenan a idan a binciki abubuwan, a binciki mutanen da suka yi wannan ba a kama su, a hukunta su, kuma dukiyoyinmu da ke a baje a wuraren a tabbatar an taimake mun tara su, wayanda ba a samu aka yi musu zana'iza ba a tabbatar an musu zana'iza bisa tsarin addini. ke zuwa yanzu za a iya cewa wannan abu ya daɗe yana faruwa, shin misali ina ne kuke ganin ranar take? To ai wannan abin mun ɗauki laifi, wannan abin mun sa shi akan, na farko dai dole ne uwa dole gwamnati a zarge ta da sakaci, na biyu kuma 'yan siyasa, na uku shugabannin addini, sai sarakuna. Domin idan ka duba kudancin Kaduna, ya basarake yaren shi ne kawai ke karewa, ba ruwan shi da wani wanda yake zaune a masarautar shi. Kamar misali yanzu masarautar Zazzau, ko kai kowane kabila ne kana zaune a masarautar Zazzau tana lura da kai, amma a kudancin Kaduna za ka ga yaren ne kawai shine mutumin da kake damuwa da shi. To kuma in ka duba ka gani wannan abin da ke faruwa, ya faruwa zangon Katab din na rikici ne tsakanin Bahaushe da Bakatafe a kan gona. Menene ya shafi Bafulatanin da yake a kauye? Kaga babu abin da ya shafe shi, wanda har ana magana cewa gawa dai da muka bizine wajen 80 da wani abu, banda mutum 130 da muke neman su, wayanda aka kiro mu daga wasu jihohi, mutanen su sun bi wurin, an yi magana da shi kamin ya shiga wurin, yau ba san inda yake ba. To sai duniya, dole duniya ta gane cewa wannan abun kawai shiryayye ne, addini ne ake ma, ko kabilanci. Duka waɗannan Katafawa muke zargi, ai ya wuce zargi, ai su suka yi, ai tunda waɗannan mutanen da kuka yi magana cewa kashe a wannan rigimar ne, ya wannan rigimar ne ran 11 ga wata aka fara, gawa 85 ne. Wai mafita shine a hukunta wanda suka shirya wannan abin da wanda suka aikata wannan abin, a kamo su. Shikenan. Suna na Alhaji Haruna Usman Tugga. To kiran ka da a zauna lafiya. Muna kira ga mutanenmu da su yi hakuri, kada kowa ya dauki doka hannun shi, mu zuba ma gwamnati da hukuma ido, mu ga matakan da za su dauka. Thank you very much.